barka da zuwa tashar Gunar Mawaƙa. Za mu kawo muku baitutuka akan waƙar ta da Abdullahi Kautara wadda ya yi sabuwa gogaggiya mai taken 'yan adawa. To bayan kun san ya yi wata waƙa mai taken mutumin banza ɗan hassada. To da wannan waƙa mai taken mutumin banza da waƙa wadda ya ta gabanta ita kuma gwani ko yabon gwani. Kaga wannan waƙoƙin guda uku a jere suke. Daga yabon gwani sai 'yan hassada sai kuma 'yan adawa. To yanzu wannan ita ce 'yan adawa, sharhi akan 'yan adawa. To a cikin inda ya sake baitutuka da dama yake cewa murcin dutse Tinubu mai rusa shirin wani, kai ne ka fito a shirye ka fi su da kwarjini, sun firgita ne a yau suke ƙara yini don sun gane buhun ƙaya baya dannuwa. Amshin shi ne kafin Allah ne Tinubu, kafin Allah ne Tinubu. Tinubu gawo mai tohuwa, ana yi masa hassada yana samun karɓuwa. Ni dai na tabbata mutane ne kasuwa. Ba tarin rumfuna ba zancen bai faru ba. Ga bambanci ƙuru-ƙuru baya ɓoye. Domin yau ga ƙasarmu komai na saituwa. To daga shi da Rich kenan, sakataren mawaƙa. Idan kuna samun value a kan waƙoƙinmu, just ku mana subscribe da mun gani za mu